Kwantan buloza my guy. Akwa. Akwa rajin har family bi ka fito kullu ce. National anthem ka yonon fa shi ne ba wannan layin ba. Kowa babu. Hawa gashi tun da zuna na ba kai Allah ka gwace momi. Ofisa. Haure. Kai bi yaran zan gani. Wallahi da muke A cikin daga ma da takarda maka zo da shi. Kun fito makaranta ne? daga kwadare muke wajen mu gaba. Okay to wai wanne sabon national anthem ne ji a cikin jasugo. Dagen Najeriya. Shi yafi yin yawa. A yafi kai yawa? Gashi nan ma alawan ma ya nuna ma gashi hula ma ya saka. Arai soko patro. Ka san ajin mu da shi da Nigeria. Ni na cin maka sabon da an kai ne sabo. Sabo wurin tunin da yayi a wani shi. Ba ya canza ba. Wurin uba ne mun fita gaje ko. Dalili tun iya wannan sabon ya kamata kai mai. ya kuma Ina zuwa ofisa. Je kasa tukuna je kasa. Wallahi Kai ka tashi. yau wanta gudu. Ina jin ka. Kai. Kwantan buloza my guy. Akwa. Akwa rajin har family bi ka fito kullu ce. National anthem Ina ga ba jiya ne da lafi ta